Audio Jungle. Ni dai kullum kin dame ni abinci babanki ba kudin abinci yake ba mu ba mu muke in ya fita sai dare fa yake dawowa kullum haka da yake mana. Na ganin zan yi gibom ne kawai in shiga gidan nan ko ma me zai faru ya da bai faru ba. Aikin banza aikin wofi shi dai uban nan naki dai shi dai haka yake dai ni yake gama baran jin duba masaran da aka kama daga gidan ba ta kai min. Ya kana shiga da gidan da san dan san. Ha ba wani san dan nake ba menene zan da kuma mutum da gidan shi. Ha to. Allah. Hakika na ga wadan tukunya ne kin dan dabara kenan. An dabara nan da kika saba yi. Ba ka kawowa komai da zarar mun dan samu abin da muka sa muka dafa yayin ka ce sai an zuba maka. To. Eh kuma a ciki ɗaya matan mutum kabarin shi. Lafiya Atika. Abu Atika. Ki duba irin soyayya. Da kuɗi in ni mai kawowa ne fa. Da kuɗi kwanaki. Mutum ne kullum sai maulan abinci. Kina ta na kawo to kamar dai da kawo ma wanda ma a lahira ma matan da suke kokari suke ci da mazan su aljannan su daban ne Abu Atika kokarin nan da yake ki dai ci gaba da aljannan ku daban ne matan da kuke taimaka. Zan ɗan ƙara abincin da kake gaya mamaki kin ji? Kin ji? Baba nan zai ƙara abinci.